Hausa Novels Empire. Mana subscribe ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Masoya masu sauraro Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a ci gaban labarinku na Zuma ga zaƙi ga harbi. Maganin kissai da wuta. Dr. Zara Autar Alheri ita ce ta wallafa, Asa nake karanta muku, da wannan nake cewa ku biyo ni zan ɗora daga inda na tsaya a baya. Haka duk ta zagaye duk filin nan tsaf, amma numfashinta tamkar zai bar jikinta. Tana gab da isowa inda yake, motocin su Lieutenant Musaddiq suna sawo kai wurin, ko fakin ba su gama ba, Kanal Yusuf ya ɓalle murfin ya fito da gudu ya nufo ta. Ita kuwa tana isowa inda AG yake zaune cikin mota ta silale ƙasa sumammiya. Cikin zafin nama na sojoji Kanal Yusuf ya tare ta ta faɗa jikin shi. Hankali a matuƙar tashi yake kiran sunanta, Jidda! Amma ina san ba ta jin shi, ta riga da ta suma. Dagowa yana watsa ma AG wani mugun kallo cikin ɓacin rai kafin ya ce, yanzu Farham, ita wannan yarinyar za ka yi wa wannan mugun horon? Yanzu idan ta mutu me za ka ce? Sai ka ce ba ƙanwarka ba? Wannan wani irin rashin imani ne. Ya yi maganar kamar zai yi kuka. Taɓa baki yayi kamar bai ji shi ba, kamin ya ja motar shi kawai tare da yi mata ki ya bar wurin cikin azababben gudu, ba tare da ya ko kalli inda suke ba. Balle su san abin ya dame shi. Haka ma zugar escort ɗin shi suka mara mishi baya. Ɗauko ta mu je hospital Yusuf, cewar Lieutenant Musaddiq, domin shi bai ma samu zarafin tanka musu ba. Haka Kanal Yusuf ya ɗauko ta tare da saka ta a mota suka bar wurin suma. Kai tsaye asibitin sojoji suka nufa da ita. Suna zuwa aka karɓe ta cikin ƙanƙanin lokaci, likitoci suka rufe a kanta. Sosai suka ba da himma wajen ceton rayuwarta. Kuma cikin ikon Allah suka gano matsalarta. Haka suka yi mata duk abin da ya dace, kana suka fito. Ɗaya daga ciki wani dakto mai suna Safiyan, wanda ya kasance shi ma soji ne, ce, Kanal, alhamdulillah wannan yarinyar ta samu lafiya insha Allah. Domin wahala ce da tsoro suka haifar mata da bugun zuciya mai tsanani har ta suma. Amma insha Allahu da ta farka komai zai daidaita. Sai dai a kiyaye abin da ka jefa ta cikin wannan yanayin, please, gudun faruwar abin da ya fi wannan matsala. Ya ƙarasa zancen yana murmushi. Ajiyar zuciya suka sauke a tare suna furta alhamdulillah. Ganin hakan ya sa Dr. Sufyan yin dariya, kana ya ce, babban yaya, ni fa na gani ina so, ko za a taimaka min please? Ya faɗa yana murmushi. A rara Kanal Yusuf ya zabga mishi kafin ya nufi cikin ɗakin da Jidda take. Aiko suka saka dariya shi da Lieutenant Musaddiq yana cewa, ka bi fa a hankali, dakta, ka san ƙanwar maza ce, sai sun duba sun tantance tukunna, domin kar a kawo musu wargi ga autar tasu. Shi ma Dr. Sufyan dariya yana cewa, haka ne fa kuma, to Allah ya ba mu sa'a, amin dai, yanzu za mu iya tafiya da ita gida idan ta farka? Gudun su datti su ankare ba ta nan, za ku iya, ai ba wata damuwar yanzu insha Allah. To Allah ya sa. Daga haka Dr. Sufyan ya nufi ofis ɗin shi. Shi kuwa Lieutenant Musaddiq ya bi Kanal Yusuf cikin room ɗin. AG kai tsaye gida ya koma, tun a hanya yi wani kamfani maganar a zo a gyara mishi pad ɗin shi a online. Kana ya ajiye wayar. Yana shigowa harabar gidan ya yi fakin ɗin motocin shi ya fito, fuskan nan babu alamun rahama. Ya nufi cikin pad ɗin shi, cikin tafiyar shi ta zaratan maza masu ji da izza da kuma ƙarfi. Yana fitowa, ya hana fitowa daga pad ɗin samarin, ta je kai wa Khalifa abincin da mammu ta bata ta kai masa. Baki sake take bin shi da kallo, hanci buɗe, bata san lokacin da take furta kalmar wow a fili ba. Tsaki Umar da ke bayanta ya ja kafin ya ce, ki yi hanzari, ya kula da kina mishi irin wannan kallon. A nan ne za ki fahimci asalin inda wasan ki zai fara. Yana gama faɗar hakan ya wuce abin shi, da sauri ta juyo jin abin da Umar ya ce, kafin ta juya cike da kunya ta bar wurin. Yana shiga pad ɗin nashi ya yi turus yana bin ko'ina da kallo. Ganin wuri ya koma neat ba kamar yadda ya bar shi ba. An gyara komai, an saka sabo kuma babu wannan uban ruwan. Bai tsaya ɓata wa kanshi lokaci da tunani ba, ya wuce abin shi domin ya san ba wanda zai yi hakan sai brothers ɗin shi. Yana shiga ya janye odar dai akan gyaran falon. Kana ya shiga zare kayan jikin shi ya rage daga ci sai shot nika. Kana ya nufi toilet. Wanka ya tukunne ya fito ɗaure da tawul dogo har ƙasa. Da wani kuma yana goge jikin shi, yana gamawa turare kawai ya fesa. Kana ya nufi wani korido bayan minti 2 da shigar shi. Sai gashi ya fito sanye da tirikwata da riga amules. Kana ya haura bed ɗin shi, ya kwanta tare da jan blanket, ya rufe rabin jikin shi. Ya limshe golden zebra isis ɗin shi yana shakar da daɗin ƙamshin turaren da blanket ɗin
ke yi har bacci ya yi awon gaba da shi. Ita kuwa Jidda ba su suka dawo gida ba sai bayan la'asar. Zuwa wannan lokacin Ibba da Jadda sun fara neman ta, domin sai sannan duk suka ankara da ba ta gidan. To kasancewar Kanal Yusuf ya yi waya da sauran brothers ɗin shi, ya gaya musu halin da ake ciki, ya sa Faruk ce musu ai fita ta ita da Kanal Yusuf ɗin sun je gidan IG Muktar ne. Daga nan ya ce za ta raka shi wani gun. Haka ya sa hankalinsu ya kwanta, shi kuwa Kanal Yusuf da Faruk ya sanar da shi yadda suka yi da Ibba. Sai ya je ya yi mata shopping kafin ta farka ya siya mata shopping kafin ta farka. Ya siya mata har da sabbin kaya a bayas masu mugun kyau da tsada. Tana farkawa da rigima ta farka tana koke-koke. Da ƙyar ya lallaɓa ta ya samu ta yi wanka, kana ta saka ɗaya daga cikin abayar da ya siya mata. Tukunna suka dawo gida da murna Ibba ta tare su, sai dai ganin Jidda sukuni ya tada mata da hankali. Amma da Yusuf ya ce mata rigima ta yi da wasu yara a wajen shopping sai ta koma rarrashinta, har ta samu ta saki. Kana ta ba ta abinci amma ta ƙi ci domin Jidda akwai baƙar zuciya. Ganin dai da gaske ba ci za ta yi ba, ya sa Ibba saka mata ido ta barta. Ibba na barin falon ita ma ta miƙe ta nufi bedroom ɗinta. IG Muktar kuwa ya yi ta kiran AG ɗin domin ya yi masa magana akan abin da ya yi wa Jidda. Kana ya ba shi haƙuri akan ɓarnar da ta yi mishi amma bai ɗaga wayar ba. Kasancewar ya yi bacci domin tun da ya yi wa kanshi allura yake son ya yi bacci amma bai samu ba sai yanzu. Jidda tun da ta shiga bedroom ɗinta ta saka wa ƙofar ki, kana ta zauna ƙasa ta rushe da sabon kuka mai taɓa zuciya. Kuka sosai take tamkar wadda aka yi wa mutuwa. Sai da ta yi mai isarta kafin ta yi shiru kusan minti 40 tana zaune wuri ɗaya kafin ta buɗe baki cikin muryar kuka ta ce, wallahi dukkanku bashi kuka ci kuma na rantse sai kun biya. Kai Bature, ya Umar, ya Faruk, ya Abdul, wallahi duk sai kun san da wa kuke, sai kun san ba a taɓa kulwar Jadda a zauna lafiya. Wallahi ko za ku kashe ni sai na rama. Ta faɗa tana ƙara sakin kuka. To fa ranar dai a nan ƙasa Jidda ta kwana. Washe gari ma haka ta tashi sukuku kamar marar lafiya. Wasa-wasa sai da Jidda ta share kusan kwana 4 babu ruwanta da kowa kuma ba ta shiga lamarin kowa. Kana ko abinci sai Ibba ta yi da gaske take ci. Haka ma ta yi ta je fat ɗin Mamma amma sam ta ƙi zuwa, kuma har ila yau ba ta ƙara haɗuwa da ko ɗaya daga cikin samarin gidan ba. Duk lokacin da ta ji sun shigo ba ta fitowa sai sun watse. Shi kuwa AG dama baya zama a general falon gidan sai dole. Duk da abincin shi fat ɗin shi Ibba ke sakawa a kai mai ko ta kai mishi da kanta. Yau tun safe Jidda ke tsaka yadda za ta rama abin da suka yi mata, amma ta rasa samun hanya. Tana zaune ƙofar shiga lambun gidan kamar daga sama ta hango shigowar AG. Shi da zugar yaran shi cikin gidan ya shiga cikin sauri, kana ya ƙara fitowa. Ya shiga mota suka ƙara ficewa. Sai dai ta kula da zai shiga akwai waya kusan 3 a hannun shi, amma yanzu da ɗaya ya fito kuma ƙarama ce. Miƙewa ta cikin sauri ta koma general falon. Cikin sa'a kuwa ko da ta shiga ba kowa. Hakan ya sa ta yi sumsum ta haura fat ɗin samarin, kai tsaye fat ɗin shi ta nufa. Ta ci sa'a ƙofar a buɗe take. Ko da ta shiga falon ba kowa. Sai ƙarar AC kawai da ke tashi. Hakan ya sa ta nufi bedroom tana shiga kuwa. Idan ta ya sauka akan wayoyinsa biyu da system ɗin shi. Suna ajiye akan bedside table. Cikin sauri ta ƙarasa ta ɗauko su. Kafin ta ɗaga wayoyin duk ƙarfinta ta rotsa su a ƙasa. Ji kake kas sun tarwatse. Ƙara ɗaukan su tana tattakawa sai da ta yi musu ramas tukunna ta ɗauki laptop ɗin. Ita ma ta watse ta raga-raga. Sai da ta ga ta yi musu yadda ba za su mori ba. Kana ta ɗauke su ta nufi toilet ɗin shi. Ta ajiye su ƙasa, kana ta kunna musu famfo sosai ruwa ke shiga cikinsu suna fita. Sai da suka sha ruwa oba bayan duk sun tarwatse, kana ta wanko su, ta zo tsakiyar ɗakin shi ta aje. Kana ta koma kan miro, ta shiga ɗauko kwalaben turarurrukan shi, tana rotsawa a kansu. Duk sai da ta kashe kwalaben turaren ta koma kan mayukan da ke cikin kwalban, su ma ta fasa yadda take so. Ta yi wa ɗakin gaja-gaja tamkar kamfanin turare. Kafin ta miƙe ta nufi durowar kayan shi, ta janyo duka underwears ɗin shi ta zube a kan bed. Dubawa ta shiga yi inda za ta samu reza sai dai babu. Hakan ya sa ta fito falo, kicin ɗin shi na falo ta shiga, ta ɗauko wuƙa. Dawowa ta kama duka tsakiyar shotnika ɗin shi, ta yanka su sun fi guda 25. Duk ta yanka, kana base ɗin shi kuwa duk ta cire musu hannu suka koma sulmu. Kana ta miƙe tana cewa yanzu idan ka dawo ka kashe ni, a kai wa Jadda gawata. Tana gama faɗar hakan ta tsallake kayan ta yi ficewarta.
har ta fito harabar gidan sai kuma ta ƙara komawa fat ɗin Umar. Ta shiga cikin sanda ba kowa a falo. Hakan ya sa ta nufi bedroom ɗin shi a hankali. Ta buɗe ƙofar sai dai gabanta ya mugun faɗuwa. Ganin mutum kwance a kan bed. Ta tsorata sosai domin har za ta koma. Sai wata zuciyar ta ce ta ƙara dubawa ta ga. Ƙara leƙawa ta ga lalle shi ne a ciki amma bacci yake. A hankali ta ƙarasa shigowa cikin ɗakin. Tare da mai da ƙofar ta rufe, kana ta nufi kan bed ɗin inda yake kwance. Yana bacci hankali kwance. Daga shi sai boxers, ƙirjin shi a buɗe ya rufe rabin jikin shi da blanket. Kallon shi ta tsayaye tana tunanin abin yi. Idan ta ƙyar akan manduwar hannunsa ta zallar farin ƙarfe. Mai ɗauke da harfan sunayen Brothers. Kallo ɗaya za ka mata kasan silba ce mai kyau aka ƙera manduwar da ita. Ta jima tana kallon manduwar kafin wata dabara ta faɗo mata. A cikin sauri ta nufi wayarin ɗin lantarkin da ke ɗakin. Wata doguwar waya ta samu hannu ta kai za ta taɓa, amma cikin sauri ta fasa. Tunawa da a kunne take. Hakan ya sa ta fita koridon da ya raba fat ɗin samarin, tunda kowanne da gefen shi. Tsakanin fat ɗin Kanal Yusuf da Yasir a nan makunnin lantarkin yake. Tana zuwa kuwa ta kashe shi, kafin ta koma cikin sauri ta kwalɗe wayar da ta ɗauka. Kana ta zo ta soka ta a jikin socket. Tana janyo ta har izuwa inda yake kwance. Cikin dabara ta lauyo kwaɗaɗɗiyar a jikin manduwar shi. Ta murɗe ta sosai, kana ta koma gefe tana ƙarewa haɗin nata kallo. Ganin ya yi mata daidai yadda take so, ya sa ta juya cikin sauri ta koma gun maɓullin lantarkin. Ta kunna, kana ta koma bedroom ɗin Umar. Kallon shi ta tsayaye da kyau tana murmushin mugunta. Kafin ta ɓalla socket ɗin ta kunna shi. Ai wata irin fusga aka yi wa Umar ana wujijjiga shi. Haka ya saka shi farkawa a razane, lantarki na jin shi. Dariya Jidda take ce da ita kafin ta kashe socket ɗin tana kallon General Umar yadda yake mai da numfashin wahala. Bata bari ya dawo daidai ba ta ƙara kunna socket ɗin. Aiko ya ƙara ɗaukar vibration yana mazari cikin mawuyacin hali. Da sauri ta ƙara kashewa tana ta kwasar dariya. Kafin ta ƙara kunnawa again still Umar ya ƙara ɗaukar mazari. Tana kallon shi tana kwasar dariya. Kafin ta kashe ganin ya galabaita ta ce, sannu ya Umar, wannan bashin da ka ci ne na duka na a Shuwarin. Shi ne ka biya yanzu. Saura na abin da ka yi min a garin nan. Har da hauri na wallahi. Tana gama faɗar hakan ta koma ta ƙara kunna socket ɗin. Allah sarki Umar, yau kam sai ya kama hanyar lahira da dawo da shi duniya. Haka ta ringa ta maula da shi sai ta kashe socket ɗin ta kunna ta kashe ta kunna. Kusan minti 15 sai da ta ga Umar ya yi laga-laga. Ya koma tankar baya numfashi kafin ta kashe socket ɗin duka. Kana ta zo wurin shi tana dariya ta ce, Allah sarki su ya Umar, yau ina zuciya da ƙarfin dukan mutane. Dama na gaya maka, wallahi duk wanda ya ci bashi na sai ya biya. Ka gani nan kulwa nake, kulwar jadda ikon Allah. Yarinya a baki, 'yar ƙaramar manya. A manyan ma sai wanda ya shirya domin baki karɓar bashi kuma baki ba da naki. Haka kuwa duk wanda ya gigin ɗauka wallahi sai ya biya. Ko a cikin uwarsa ne. Ta ƙarasa yi wa kanta kirari tana jijjiga jikinta kamar 'yar daba kafin ta ƙara sheƙewa da dariya ganin Umar ko motsi baya iya yi da kyau. Ta fice abinta tana rawa tana waƙa cike da farin ciki. Tana fitowa Abdul da Yasir na shigowa. Shi kuwa Khalifa ya fito daga nashi fat ɗin. Ke me kike yi anan? Abdul ya tambaya cikin mamaki, a razane ta ɗago tana kallon su. A take jikinta ya ɗauki rawa, ba tambayar ki nake yi ba. Ya ƙara jefa mata tambayar. Yana yowa kanta. Haba, ai take ta cika bucinta da iska. Tana kiran Ibba, yunkurin bin ta yi cikin sauri. Khalifa ya ce, Abdul kar ka bi ta. Mu fara duba bedroom ɗin Umar tukunna idan ba wata ɓarnar ta yi masa ba. Domin ka san akwai tsama tsakaninsu. Kuma wallahi dama na san ba za ta bari ba. Aiko suna jin haka gaba ɗaya suka nufi bedroom ɗin Umar dukkansu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Umar, lafiya? Cewar Abdul a firgice domin shi ne idon shi ya fara sauka akan Umar ɗin da ke kwance kamar matacce. A tare suka ɗago shi cikin tsoro. Faruk ya ce, me ya kawo wayar lantarki a hannun shi kuma? Dukkansu kalla suka yi. Khalifa ya ce, mu kai shi asibiti kawai domin aikin waccan yarinyar ne. Dama na san za a rina wallahi. Ya faɗa cike da damuwa. No ya Khalifa, idan muka ɗauke shi zuwa asibiti su babba za su iya sani. Kawai mu kira ya Farhan ya duba shi. Zai fi. Bai jira cewar su ba ya danna wa Eji kira. Cikin sauri Khalifa ya ce janyewar tare da cewa no kar ka kira shi domin ba zai bar ta ba. Kun san waye ya Farhan. Kafin su ba shi amsa sai ga kiran Eji din ya shigo. Domin sai da kiran da Abdul ya mishi ya shiga ne Khalifa ya yanke wayar. Shi yasa ya kira Bak cikin faɗa. Faruk ya ce, to ya kake so a yi masa idan ba a gaya wa ya Farhan ba. A kuma daidai wannan lokacin Abdul ya yi fikin ɗin wayar.
wannan kalmar ta sauka akan kunnen Eji. What happened? Ya tambaya muryar shi a dake. Ba komai ya Farham, cewar Abdul cikin sauri. Yasir ya ce, wallahi ya Farham, ya umarni lantarki ta. Bai ƙarasa ba, Khalifa ya ƙwace wayar yana katse kiran cikin faɗa ya ce, ka yi hauka ne da za ka gaya masa abin da ya faru? Na rantse ya Farham zai kashe yarinyar nan ba tare da ya san yayi ba. Harara Faruk ya banka masa kafin ya ce, au Allah, to ai shi ne maganinta, domin wallahi ba shi ba ni kaina idan na riƙe ta sai na kusan kashe ta. Shegiyar yarinya, abu yawa aljana, wallahi mai maganinta ne bata samu ba. Shi yasa take wannan iskancin. Ba za ka gane ba ne Faruk, amma wallahi Jidda zafi ba zai maganinta ba. Lallaɓawa shi ne abin da ya fi dacewa da ita, domin na daɗe da fahimtar haka. Cewar Khalifa cikin tausayin yarinyar, domin shi yanzu ya fara tunanin ba kanta ɗaya ba. Dukkansu ido kawai suka zuba mai cikin mamaki, amma sun kasa cewa komai. Kafin Abdul ya miƙe yana ɗago Umar, ya ce ya Faruk, kama mu kai shi asibiti. Haka suka ɗauko shi, sai da suka kawo ƙofar fita bedroom ɗin shi suka ci karo da Eji ya zuba musu wannan golden zebra ices ɗin nashi masu firgita 'yan maza. Faɗuwa gaban sa yayi, baki na rawa. Khalifa ya ce, ya Farham, ku mai da shi kan bed. Ya faɗa kamar ba shi ne ya yi maganar ba. Ba yadda suka iya, haka suka mai da shi inda suka ɗauko shi, suka koma gefe suna kallo. To, masu sauraro, mu haɗu da ku a shirinmu na gaba domin ku ji ci gaban wannan labarin naku na zuma sai da wuta ga zaƙi ga harbi. Idan kai ko ya kasance baƙi a tashar mu, ku yi mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Muna ɗora sabon shiri za a sanar da ku masu sauraro. Sai anjima.